Kai, kai fa ce an kuma. Me? Ba muna fama da matsalar bera ba? Eh, babban berawa? Wani irin bera da zai dauki atamfa su kutum da leshi. Kaya na za. Ali Taylor. Zan ce mana kana sayar da rinkakkun kaya. Irin radiman haka ba? Eh, su muke. To inda da kuɗi ai za a samu. Ya laƙanci sana'arsa ta yadda babu yadda za a yi kalayance masa. Kawo 12,000. 8,000. 8,000? Kawai in za ka siyar ba abin da ya dame ni. Kawo 8,000. Ya san shakwara ya san jamfa, ya san ɗan itori ya san wundi, bare kuma sharkwala wuya makare irin ta 'yan birni. Wannan an kayan mu ne idan ko masu siyan kayan sata. Ali Taylor. Jummai reza, yanjam, yanjam, dan. Da kai da oga ranar layira wuki da ku. Na shehu dan gaskiya aka yi ku. Ya tara mata biyu 'yan shafal-shafal amma sun fi son addabi rayuwarsa. Ƙarya take ni ce da kiri. Ta tattali ne a cikin gidan nan tana yawo da ata. Ta gari ce mu a ciki na kawai da mama na ya bani maganin ƙarfi. Kowa ya raina gajere to bai taka kunama ba. Ina rantse da Allah sai ka ban kuɗi na. Kina zo sai wannan ki bani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabban zakat. Wannan shine maganin shi. Dama ba su ma kai ba su man ƙarya kai? A shaida ma sarkin garin su ƙoƙo bai san naira ba. Ko da ya ga takardar biredi sai ya ta tsalle yana murna. Ali Taylor. Wallahi da maka ba ban siya a tabbata. Allah ka fashe mu kunyar kwastomomi. Wallahi akan ɗinkin matata idan ba ina kan ma Allah ya cina. Da Allah ka hakuri wannan hajjin nake so in sallama. Malam karka yadda. Allah ki bari. Ali Taylor daga kamfanin Jamnas Production tare da Bagauda Film and Multipurpose Company. Wallahi uba na shi fara gina gida a cikin garin nan. Ko tsohon ka ne yasa aka nemo kasar garin nan aka gina ganuwar garin nan ka isa ka gaya mana ka ce wani wai kai dan garin nan. Yadda ya kware wajen ɗinki haka ya kware wajen cusa haushi a cikin kwastomominsa. Tun da gafara. Yarinya ta ka ɗinki ba ɗinkin kuma kamare ta ku? Hakika na marita amma dan Allah dan annabi ki rama. Ko da suka yi arba da ɗan banga sai ya zaton kwamandan sojojin ƙasa ne. Kayan da ka zo ka ɗauka a shago ai na gaya maka. Wallahi da ka azamin tittini ka gaya min nashi ne wallahi ban ɗaukar shi. Baka gani ne? Muna fitowa daga Sambisa. Eh. Ban guda 6. Tam. Dam. Sai dona yi koma gara. Ali Taylor. Labari ɗan Sadiq Kawu. Tsara labari ɗaya Sani Ishaq. Ali Taylor. Tare mu da mun jiran ka nake. Kuma ka karbi tabar mana yanzu nan ka shimfiɗa mun. Bacci nake ji kuma na ga wajen yayi dauda kuma ita nake so ta share. Karba. Shiryawa Sani Indomie. Ɗaukar nauyi S Body Motion Pictures. Akalla na kashe mutum ya fi 1000. Ina nan daren da Allah ya da ranka shi daɗi kafin ka mutu kai za ka kamo shi kau da hannunka. Ba da umarni Hassan Yates. Wace irin masifa ce? Wai mutane su ta Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara sutura. In dai yaye shi ne suturar arziki, me amfaninsa? Mugu. Gaskiya ɗan uwanku baya kyauta. A ce mutum mai arziki kamar sa amma ɗan uwansa suna yau akwai gobe babu. Gaskiya dole ku ɗauki mataki aka idan ba haka ba haka za ku ƙare a haka har iya ƙarshen rayuwanku. Saboda tsabar talauci ni kaɗai ina tafi ina wage-wage kamar kira na ake yi. Kalli gashin kai na duk zuba yake kamar wata zumuwar da ta yi mugu. Gashi
da Allah ki samu mun bulo. Wallahi ƙawata ki yi haƙuri har yanzu bai ce iya wallahi. Yana nan ma bacci yake ko fita bai yi ba wani ci gaba. Amma kar ki damu, da na samu wallahi zan kawo miki kin ji? Ya haƙuri. Ko yaushe sai kin sa na baka. Sai da girki ne na ki ba tsaya wannan ɗiba ba yadda ya kamata. Wani lokaci ku bari na kada fuskar ki sai ka fita. Yanzu kake tafi? Ya na kanka a firgita haka kamar wanda aka kwaso ka daga bakin kura. Allah ya ina neman taimako ne. Subhanallah. Me matsalar ka? Allah inda muke aiki ne wanda muke aiki da shi daman gurin shi to zai koma gida baban shi ba shi da lafiya. Shi ne ce to na mallaki wajen domin ni na ci gaba da jalabtawa. Nawa ne kuɗin? 150 ne. To in ban taimake ku ba kai ina da ƴan uwan naka mai ban taimake wa zan taimaka ne. Hajiya ka dawo da yamma ka ji ko? Zan bata sai ya zo ya karba a gurin kin ji ko? Ba matsala. Nagode. Allah ya saka da. Ka dawo din ka ji ko? Ba wannan. Kai da kira ko? Kai gaskiya Alhaji kana kokari kana burge ni yanda kake kula da ƴan uwan nan naka sosai wallahi. Ko? Ina mutukar jin daɗi wallahi. Gaskiya irin ku ba su da yawa yanzu a zamanin nan. Ke ma kina taimakawa wajen in taimaka ƴan uwan nawa. Nagode. To Allah dai ya ƙara buɗi. Nagode to sai ya dawo. To a dawo lafiya. Yaya! Na'am. Yaya! Wace ce? Yaya! Lafiya yake da baka? Yaya mijina ne bai da lafiya yana asibiti a kwance. Ba lafiya? Me ya same shi? Kudin aiki 70,000 ga kudin magani naira 30,000. To kwantar da hankalinki wani asibiti ne? To shikenan abin da za a yi Hajiya je ki ɗauko kuɗin nan. Ai abin da za a yi bari in ɗauko ma da mayafi gaba ɗaya sai mu shige mu tafi asibitin kawai. To shikenan. To shikenan kai subhanallah. Kina ina Hajiya? Wato ka san abin da yasa na kira ka? Saboda ka san sha'anin rayuwa. Tunda mahaifinmu Allah ya masa rasuwa, nake ta iya ƙoƙarin da zan yi inda kun yi hoɓɓasa kun taso kuma. Gurin da kake aiki ba na guri ne na ku zo ku gani ba. Abin da ake dan samu bai taka ya karya ba. To shi yasa na ga ya kamata tun da ni a kamfanin da nake aiki ina da ido a gurin ya kamata ka zo rika sawa ana baka kaya. Kagan Allah ya taimaka ka taso sai kuma sai ka taimaki na baya. Wannan gaskiya ne ba a gajiya da ɗawainiya tuntun kuma ana ta wahala da mu. Allah ya ƙara arziki. Ba tsanyewa a duniyar nan. Gaskiya ne kai ana ta kokari da mu wallahi mun gode ƙwarai. Antin tana ciki ne? Tana ciki ka santa wajen girki tana kicin ba ta da wasa. To ni zan koma. To madalla yawwa sai ka ji wayata. Yawwa. Wato kana ji da kyau? Ba na so a ce mu ta kalla gaba ɗayan mu a ce wa duk 'yan kasuwa. Ka kai takardunka sun yi kyau, waɗannan makaranta ne kai. Don haka abin da nake so da kai, in dai karatu ne, to ba ma a nan ƙasar ba. Duk inda za a faɗin duniyar nan gaba ɗaya, ina tabbatar maka ni mai ɗaukar nauyin ka ne ka je ka karatu. Kuma ka ga da takardun naka na ga duk sun yi kyau. Saboda haka babu wata matsala. So business ba wani abu bane to amma kai ina ganin tun da takardunka sun yi kyau ya kamata ka koma bangaren karatu. Thank you sir. And as far as I'm concerned, in dai maganar education ne ba ma a nan kasar ba, all over the world, I will make sure that you go and acquire more knowledge
so whatever, and I will take the most responsibility to say that you fulfill your dream. Thank you, sir. A gane ko? Thank you, sir. So da ba wani matsala. Kwantar da hankalinka. So zo mu je nuna maka wannan gidan nan da nake ginawa. Yawwa. Shigo daga ciki. Kana ji da kyau? Ka ga wannan falon ba daɗe da gama shi ba. Allah sai. Su da haka 3-seater ne da so. Wato kana ji da kyau a sa daga nan. Allah sai. Nan kuma sai a sa 2. Nan? Amma ka tabbatar cewa ba ta yi working switch abin nan da yake ba. To shi kenan a duk za a yi da ya kamata. Yawwa. Hajiya. Hajiya kin ji motsin mu ko? Ji ne ai ana ta magana shine nace bari in shigo in ga su waye ne suke hayaniyan mutane na ji. Allah sarki wannan dama mai kujerar nan ne na kawai nake duwa masa guraren da ya kamata. To. A sassa. Kuma kina ganin sa wannan da yake ganin sa? In ki rangada miki kujera yadda kika san da kasar turai aka kawo ta haka za ki gani. A ba to ba. Hello? Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanallahi walhamdulillah. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Hajiya? Alhaji lafiya me yake faruwa ne? Me ya faru Alhaji? Hajiya? Lafiya? Lafiya ne Alhaji. All my containers were seized down. Duk gaba ɗaya containers an ɓaci. Kuma da kuɗin mutane a ciki gaba ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ayyo Allah na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ayyo Allah. Ayyo Allah na shiga uku. Ayyo Allah hajiya. Kuɗin mutane na fi damuwa da shi. Dole ne na ya ɓaci ina cikin ɗimuwa da tashin hankali. Ni babbar damuwa ta shine kuɗin mutane da suka dirme gaba ɗaya da dukiyar nan. I don't know how I'm going to face the people. Da dama mutane su ɗauka cewa kamar wani 419 na yi. Ai kawai wannan al'amarin ya yanzu kawai kai fatan Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Amin. Allah ya sa haka shi. Hajiya. Ya za a yi? Ni yanzu ya zan yi da karatun da na fara. To kai ta karatu ma kake yi. Mu muna ta da yadda za a yi rayu Kai karatu kake yanzu wurin nan ne yanzu komai ya kan kama saboda Allah da Annabi. To ya yanzu ba abin da zamu ci ba sai mu ga fatan alkhairi. Ba mu da wani gata daga Allah sai kai kake taimaka mana kai ne gatan mu. To yanzu kuma wani abin ya faru ai mu ma muna cikin bakin ciki yayi. Hajiya. Sai hakuri. Ina fatan ba za ki gudu ki banni ba. Yawwa ai kin san sha'anin mata wani abu ya faru. Sai ga sun gudu sun bar mazajen. Gaskiya. Wayo Allah. Hajiya mugunta ce mu. Sai hakuri. Allah ku rufe ku ana jin kuna. To ya zami mugunta ce mu. Wai kawai yaya saboda ya goge da munafunci har da wani kuka. Ni yanzu yanda mutane za su fahimci ba ko wannan ba mugu. Ni baka san wani abu ba. Kai ka ma iya abin da yake kake gani har kake iya maimaita. Ka san abin da yake ba haushi tare da shi na lokacin da ya jingine yake ta kuni kuka. Da farko na ji tausayinsa amma ka san daga baya haushinsa na ji. Baka ji ba ina buɗar baki na ko na ce Allah ya saka ce ku alheri. Daɗi nake ji a raina. Ina farin ciki da abin. Baka ji lokacin da na ce masa yaya wai na ce masa ya batun karatun nan nawa. Ka ji abin da ya faɗa? Ce kai ta karatu kake yi. Shi yana tunanin makoma za a shigo layinmu na talauci. Kina jin shi Mariya? Wa alaikum assalam. Nura. Barka da Nura. Na gajiya. Ka shigo kenan. Ina kai shike kai? Wai me yake faruwa ne ni? Zai baka labari. Dan gidanka. Yaya Musa. Yi masa bayani. Dan gidanka. Gaba ɗaya kwantenar kayansa complete duka gaba ɗaya. Kwastan sun kame su. An kama su gaba ɗaya? An kame su complete. Haka abin da ya faru da mu. Nan muka je da safe yana ta kuce-kucen sa ne shi waye na ci Allah ya sa haka ke ba alheri. Ya Musa mugu ne ba wannan mutum. Allah na gaya mu. Ya matarsa ta yi.
Munafuka? Munafukar gaske wai. Kuka take. Alhaji ka yi tawakkali ka yi waye a ce shayya munafuka. Kai da ita. Munafuka ni ja ne Allah ya sa haka shi yabu alheri. Allah ya sa haka shi yabu alheri. Haka ne yaya Musa dukiya irin wannan. Ai ya fara gani kenan. Kana da ƴan uwanka ba za ka taimake su ba zuwa za ka taimaka. Muna marayu. Baka ji ba? Mugu. Yaya Musa abinda yake faruwa in ma zai taimake mu. Ba kwa gani sai ya nemi shawarar wannan muguwar ba. Sai ya gama neman shawarar ta in ta yadda kafin a taimaka mana. Don ai sai su ci daɗin mu da dama. Har da wani kuka ba. Ta yi wani jasar ta yi bulbulariya. Allah ya sa muna da tarihin ta zuwan ta gida. Daga yariyar nan da faji nake yar gare su sanda ta zo a rama. Yunwa ne, wallahi yunwa ne. Yanzu ka kalli kuma tun da suka fito ba. Sun ciccika. Wai to yanzu ka san ni me tunani na? Kuma je waje akwai maganganun da ke muna zuwa. Girkin da muna zuwa mu je girkin da muna zuwa. Ya muna jin Nura abin da nake so ku gane fa guda ɗaya ne. Dukkaninmu mun kai munzalin da ya kamata a ce mun san ina muka dosa mun san me yake mana ciwo. Kaga mutumin nan ya lafiyar kura bare ta zawo a dama can yana da cikin natsuwarsa da yalwa arziki ba jibuntar lamuran mu yake ba sai ya shawarci iyalinsa. Yanzu ga wannan masifar da ta faɗa mana. To ba fa murnan nan da muke yi ba fa ba girin ba fa tai mai. Kowa ya kokari dan abin da mutumin nan muka amfana da shi alabashi mutum ya sa su a gaba ya aikin tasu ya shiga wasu sabogin. Naga kai Iliya kullun wannan tare gashin naka kullun a salon zaka kare. Saboda haka wallahi ka san abin da kake na gaya maka wannan shine dama abin da yasa kaga bai kamata mu yi magana nan a gaban Mariya saboda haka kowa ya san abin da yake ciki wannan shawara shine gaskiya dan ni yan kudi na ba gaba ɗaya na tura su gona wallahi ya zanyi ba da mu wannan shawara ta yi dole ne kawai ji dai mu kin samu danye ko bacin rana ne ba da mu shikenan na ka shiga zan koma ka bi shi ka ci wani abu in zo in ci abinci? Yaya ya riga ya saita ni inda ake al'amura 'yan har kalloli suna tafiya. Ina sane yanzu nan da kike gani na jina nake wani dan karamin alhaji gani nake zan iya sai miki jirgin sama dan karamin alhaji ne nan kike tare da yanzu idan na tashi dawowa zan siyo miki shawarma da ice cream da mana to a dawo lafi Allah ya bani sa'a ko Allah ya bani Assalamu alaikum. Yawwa. Na'am. Sannun ku da zuwa. Yawwa, ashe kana ciki. Ina ciki yaya. Yawwa. Sannun ku da zuwa. Yawwa. Saurayi. Sannun. An kale Khalid. Ka san dai abin da ya faru da ni kwanakin ba ko? Kuma halin da nake shiga ciki a halin yanzu. Ina buƙatar wani gurin da zan zauna. Da ita hajiya da wannan yara shi ne ce bari zo wajenka ko a zai sa isa. To amma yaya ka dai ga gidan namu kwata-kwata dai ba ɗaki don ba ɗakin da ba a amfani da shi. Da wai na ce yaya to ko za ka je wani wajen ka nemi inda za ka zauna don na ce ko kuma mu fita mu bar maka gidan ka zauna. A'a ba ya haka ba ya haƙuri ba komai ba komai. Ya za a yi? In fita mu je ina. Sai dai ni in fita in bar ma tunda yayinka ne sai ku zauna tare ko? Ya haƙuri yarinya ya haƙuri. Ya haƙuri ba komai. Ba komai yaro. Kai ji a ba wani abu. Ba komai. Haka sha'anin rayuwa yake. Lokacin da yana da arziki bai taimake mu ba sai yanzu
zaka ce wai mu fita mu bar mai gidan, sai dai ni na fita na barka a gidan ka zauna da shi. Hajiya, ki duba ki ga yaron nan irin abin taimakon da ne masa, amma wai yau shine ya hana ni muhalli. Ko za ki iya tunawa? Kina ji da kyau ko? Ko yaushe sai kin sa na ba. Sai jinki ne na ki ba sai a wannan ɗiba ba yadda ya kamata. Wani lokacin ku bari na ka fuskar ki sai ka yanzu kake tafi? Ya na kanka a firgita haka kamar wanda aka kwaso ka daga bakin kura. Allah ya ina neman taimako ne. Subhanallah, me matsalarka? Allah inda muke aiki ne, wanda muke aiki da shi daman gurin shi. To zai koma gida baban shi ba shi da lafiya. Shi ne ce to na mallaki wajen domin ni na ci gaba da jalabtawa. Nawa ne kuɗin? 150 ne. To in ban taimake ku ba, kai ina da ƴan uwan naka mai ban taimake wa zan taimaka da Hajiya, ka dawo da yamma ka ji ko? Zan bata sai ya zo ya karba a gurin kin ji. Ba matsala. Nagode. Allah ya saka da. Ka dawo din ka ji ko? Ba wannan. Kai da gida ko? Kai gaskiya Alhaji kana kokari kana burge ni yanda kake kula da ƴan uwan nan naka sosai wallahi. Ina mutukar jin daɗi wallahi. Gaskiya irin ku ba su da yawa yanzu a zamanin nan. Ke ma kina taimakawa wajen in taimaka ƴan uwan nawa. Nagode. To Allah dai ya ƙara buɗi. Nagode to sai ya dawo. To a dawo lafiya. Ya zamu yi kaddara ce Allah ya riga ya ɗoro mana. Allah kuma ya bamu ikon cin wannan jarabawa don wannan jarabawa ce daga Ubangiji. Allah dai ya sa mu. Amin Hajiya. Ai alhamdulillah ba komai. Ai ni tunda muna tare komai zai zo mun da sauki. Allah ya ta. Allah na gaji. Mu huta a gurin nan kin ji? Ayyo Allah. Ayyo. Duniya kenan? Wai ki ga yau Hajiya. Wai yau ni na rasa gurin da za mu tsuguna muhalli ya gagare mu. Sai gararan ba muke ta yi a kwararren nan. Mun rasa da zamu. Wannan wace irin rayuwa ce? Na za mu yi Alhaji kaddara ce Allah Ubangiji ya riga ya turo mana. Allah kuma ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Amin. Allah mun gode maka. Hai jama'a. Wani yunwa na ke kuma cikin lamarin. Ya haƙuri yaran nan Allah sarki ya haƙuri kaji aka ce abinci ka koshin Allah ya da kaji ko ai haƙuri. Alhaji na shiga uku. Kai jama'a Rasulu. Wallahi ba inda za ka ci. Dan Allah ki bari na je na dawo. Kin ga tsautsayi ne ban san me ya faru da shi. Duk damuwa ta ke. Ba inda za ka je wallahi. Babba zai yiwu ban kana son kwanciyar hankali. Idan kuma so kake yi mu ci gaba da zama doya da manja sai ka ci gaba. Wallahi ba inda za ka kawai ka yarda da abin da na faɗa. Ba fa ni dai zan je ba da siyaya Musa ne fa su wane ne su wane su. Ka ga halin da yake ciki su idan sun je sun ga halin da yake ciki in ya so sai ka je ka tambayi ya Musa ya gaya maka. Me yake faruwa amma ba inda zaka je wallahi ji ina yayin naka ba wani abun arziki yake maka ba ƴan uwana suke kyautata maka da zama da kai amma shi ne yanzu an aiko bai da lafiya ka ebo kafa jagaje ka ce zaka tafi ba sai ka je mu je mu gani ba dan ko wallahi ka fita wallahi sai an yi bala'i a gidan nan ba kwanciyar hankali abinda zaka yi tun farko mu zauna lafiya sai ka ja makota sun ji mu Alaikum assalam. Wallahi.
Sannu. Na ganka a salaba haka me ya faru da yayan naku? Wallahi dole ki gani cikin wani yanayi. Yayan mu jarabawa ta faru da shi. Gaba ɗaya kayan da yi oda da dukiyar mutane gaba ɗaya ta salwanta mutane sun rike su. Ai dole ciki na ya mutu. Sai kuma me? Kana nufin ba shi da komai da yanzu? To ina komai kuma ana miki maganar dukiya gaba ɗaya ta salwanta. Allah kenan. Ai Allah ba zalimin bawansa bane. Waye gaya maka duk wanda ya ci haƙin wani Allah zai bar shi? Waye gaya ma? Ai kaɗan ma ya gani haƙinka, haƙin ƴan uwanka da jama'a. Ka daina bibiyar sa kai ma ka ta zo ta faru a kanka. A'a sai dai ya kama ni da. A'a wallahi lokacin da zan tafi ka sani ne. Dan wallahi tafiya zan bar ka ba zai yiwu ba. A'a kashin tsiya. Wallahi ba zan zauna ba ina ban iya wannan rayuwar ba. A'a. Amma ba magana da ce miki. Yasa kwata-kwata ba kya mutunta ni ba kya jin maganar da nake faɗa miki. Magana nake miki ba kina ce min ke anguwa zaki ta. Wani irin abu ne wannan ba kya mutunta ni ba kya mutunta kalaman bakina. Ina so ki sani fa dan kun ɗauki nauyina na wani abu ba za ki ringa min abin da kika ga dama ba. Ok dan ne in kai zuciya to ka je ka nemi na kamara ko ba yanka yana da kuɗi ba. Me yasa bai tallafa maka? Mun ɗauki nauyinka ai mun gama ma komai kuma tafiya kamar na tafi ne ba fashi ba. Har ku ya tsina na mana wani abu tun daga mu a gidan da muke. Iliya, lafiya kalau. Sannu ku. Yau sannu. Lafiya kalau. Wannan abokinka ne? Sannu, sannu, sannu. To shikenan yawa wato gwari da Allah ya sa na da ka san tun asuba nake yawo a garin nan har zuwa al'asar sakaliya ban samu gurin da zan kwanta haƙarƙari na ya huta bane da baiwar Allah nan da yaran nan sai gashi Allah ya sa ne karo da kai to Allah da annabi yanzu ina za mu samu ka samu mana mu samu inda za mu samu dan mahallin za mu dan tsugunna Malam Iliya Yaya taimako ni ma fa neman taimakon nake ba yadda zan yi taimake ka wallahi ba ni da abin da zan iya taimaka ma da shi ko ɗan shawaran nan da zan iya baka ma ba ni da shi Iliya ba abin da zaka iya taimakawa wallahi yaya ta Allah kyauta Hajiya zo mu karasa sai mun sake haduwa to yaya madalla to yaya ba komai ai gode ba komai wato yayi commitment zai sun yi min yawa ka san yanzu ba da bane muna cikin duniya muna ganin harkoki iri-iri dan ma dai kawai kai ne wallahi na tsaya na ji me matsalar ka amma kuma wannan maganganun da kake yi ai ba magana ce mai yiwuwa ba da wannan yarinya na aure yarinya irin wannan yaya a zo a ce tsofai da kai sun zo kun tare a nan kaga ai akwai matsala gaskiya kuma lokacin da kai kake cikin daula kuke wancan katon gidan zuwa fa muke mutu waye kwana muku yanzu kuma nan dan nan din ma da ba yalwa gare ba ni yanzu ya tsanye da ku kai da wani nake da jin ai ni da ai ne zaka shigo ne ko kuma in rufe da kai to mun barka lafiya ko yanzu ba ta fito ba to me faru waye sani dan za ta fito ai akwai wani matsala ne a cikin gidan da ya hana ta fitowa ne ka san mata da kwaje kwalli ala ya maka yi ta gani daga ɗan ya ta fito ɗan yar gani alaisu na Sani da zuwa. yawa sun dai Kai kaɗai kawai zan iya gaishe domin shi wannan
Layi. Lafiya. Ya gida. Ya gari a gida. Lafiya. To shi laifin ne da ba za a gaishe da shi. Kai ka san laifin. Ni da ta laifin me ne miki? Ha ba mata. Shi ne ma kwana biyu ko ba. To ai gashi na zo. Akwai ɗan matsaloli da suke faruwa ne shi yasa ban samu na zo. Kullum furucin da yake gaya min kenan. Kwana biyu matsaloli, matsalolinka ba sa ƙaruwa. Kamar kike a ce kina wani a gida. Wannan kofa. Wani ɗan gudun hijira ne wallahi abba ya bashi gurin zama ka gan shi na sai fama yake da kayan yunwa. Wannan ba shi ne yake zuwa gidan Talatu Zaria? Shi ne wani aboki na ai kamar in ce maka ka ga nan da yake zuwa wajen ta ko? Talatu Zaria. Ce yake zuwa? Can yake zuwa. Biri yayi kama da mutum. Dama sai yana gidanku. Yayi kyau. Duk wayewan gari. Wallahi sai ya bar gidan nan tunda ba gidansu ba. To yanzu bar magana sa. Wannan ita ce sunanta Tima Fresh wanda nake baka labari. Okay, na gane. Tima ya gari ne. Lafiya alo. To ni yana ta bani labarin ki, ta ban labarin ki. Nace to ya kamata da gaskiya sai na je na gano ki. Bayan ya mun laifi. Kamar na me? Shi ya sani. Laifin me ne miki? To kai gaskiya abokina ya kamata ka mai kula da ita. Farta laifin me ne miki? Ki yi masana. Matsala ka dinga zuwa kana gani na akai. Ji ta nan Allah ai akwai matsalolin da suka faru na kwana biyu. Hankali na ma baya jikina yanzu da hankali na ya dawo jikina ai ba wanda na tuna da ita duk duniya. Nace ya kamata in ɗauko abokina mu zo wajen Tima Fresh in ganki. Ka ji shi ko? Zai fara tsara ne. Abokina na son ta ne. Ita ce ke ta wani labarin nan wallahi Tima ba? Ita Tima Fresh. Labarin ki ya ci faru sosai ina to yau da ya kamata sai na je na ganta saboda ba labarin da ake kamata yau a ce ba na so ganta. Saboda idan akwai wani korafi da za ki kawo ni zan wuce miki gaba komai da ke ya. Ka san matsalata da ita ɗaya? In na zo ba ta bani wajen zama kwata-kwata. Haka take bari na asali. Ya kake ci na baka na zuba. Kai da ma ɗaki za a baka? Ba gurin zama ba in muka yi aure? Ka ji ta fa. So yayi kyau yanzu ne problem ne? Wani problem ina shi abin da yawa. Da ka san ina son ka sosai. An gawa. Ko dai an samu wata ne ta bai. Ka san abin da yake burge ni da yarinyar nan? Me yake ba? Kawai hancinta. Ciki da falo. Ya koyi sosai. Gaskiya ina fatan dai ki ringa kula mun da shi. Ba wai ke ki kale kun sa ki kuma wake kula mun da shi ba. In rasa ganewa mai gaskiya ciki. Ke ya kike masa bukan haka? Bana so. Kuma ya haka. To, me yake faruwa? To ai na kalla kawai kallon juna kuke. Ni gaskiya kin gane ki shiga daga ciki. Ban gane ba, kai kuma ka gane da Allah dan da wannan. To me ne nufin ka? To ke kin ji koyi ne. Saboda gaskiya shiga kawai zan zo ni kadai. Yaushe na ga. An ji ma zan zo ni kadai. Ya kike kallon sa ne wai? Nace ki shiga ciki da Allah. Ko wani gane wannan. Ya za ka mu haka ne. To kawai an ji ma sai mu zage.